in dai ka san wata baka san wata ba mun soma da sabuwar gwari mana bayan saboda tsabar rashin mutunci kawai mutum ka biyo na gida kuma ka samu na haɗu da kai mu kuwa matsala ce ni ba ni da kuɗin da zan bashi wallahi mun kan ma na fasa gaba ɗaya na dawo na yi bayan ya Dan gyara mun mota. Dan gyara mun mota. Thank you. Yanzu.